ba wasa na kula duniya hakan take kake damuwa a cikin gida da ke ba da zance na san mata za su dinuwa mai hali kin haɗo kyawun kiyace da baki alfarta kin gana daɗe ko? Ƙwarai da gaske in har ana son kwanciyar hankali shi ne ko na jini da kuɗi a nan. Gaskiyan ki ne babu ɗan adam da zai so ya rayu cikin talauci. Ga kuɗin na 5,000 sai ki je ki siyo. How are you?